Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A makon da ya gabata mun kawo muku Sayyada Sadiya, inda muka samu jama'a sun ce dole sai mun kawo G-Fresh Al-Amin saboda ya zo shi ma ya bayyana abin da yake ran shi, kamar yadda aka bata dama ta bayyana abubuwan da suka faru da ita, da gwagwarmayanta da ta sha, da har aurensu da suka yi da Isa da kuma Al-Amin G-Fresh mai TikTok. Kada kuma tsako ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, kwanakin baya, satin da ya gabata, mun yi interview da Sayyada Sadiya. Abinda nake so na sani, kuma na tabbatar 'yan kallo suna so su sani, yaya aka yi kuka haɗu da Sayyada Sadiya har kuka fara soyayya da ita? Gaskiya yadda muka haɗu da Delu, da muka haɗu, akwai abubuwan da nake yi a social media take kwaikwayon irin abubuwan, da kwaikwayon irin abubuwan sai wataran sai ta kira ni ta ce min ita ce na ce ai abin da kike yana da kyau, wai ai dama an ce min wai ko in tambaye ka ne ko za ka yi permitting dina in ci gaba, na ce ki ci gaba. Ta ce kai ta ji daɗi, na ce to mu haɗu mana. Ta ce mu haɗu, ni na fara cewa mu haɗu, da na ce mu haɗu sai ta ce mu haɗu mana, tana son haka, kin san irin ɗan kin gane. So amma da muka haɗu soyayyan ta zama bomb, kin san bomb? Bomb magana ake da 360. Ban gane me 360. Magana ake ta zagayen gado. Ba wani ɓoye-ɓoye ba ko wani soki burutsu ba. Ya kamata ba haushe ya gane mai ake nufi ba. Ai ta magana ta yin gane santan marke dan saya ta ake yi. Ba a son komai a tsaya ana kin gane. Bayan kun yi auren kenan. A'a mun fa daɗe muna rayuwar soyayyen wanda kuma shiru ma dai magana ce. Yawwa. To, an ce ita ta bada komai akan auren da kuka yi. A daidai na ta bada komai. Sannan kuma kai ka tare gidan, ba wai. To ni na tare ba, ni na bada kudin haya ba zan tare ba. Na ji ka takwayenta ne, amma ni na bada kudin haya rai. Kuma kudin haya 500 ne. Hey, gidana 1 million, na dauko ka daga bola, na yi wani shirin mai wani. A wannan sabo unguwar? Idan alaki phase 1 shi ne na gidan zai zama 1 million ko 1 point something, amma ƙarya ne soki burutsu ne. Kuma ni ina son mutum ko mai zai ma wai ya faɗi gaskiya mana, amma akwai abin da yake damun wani mutum ko wata da kawai wani mutum ya faɗi gaskiya ya zama mai wahala. Amma an ce ka haɗa baki da fiye ɗinta kuka cuce ta, kuka ce amananta. Ni irin waɗannan mutane me zai haɗa da su? Wa kenan? Ni am a private person. Ni irin waɗannan mutanen wasu wanda ba wanka ma suke sosai ba, in gani? Wa kenan? Irin su wannan waye ne, kice fiye ne ko ni mai yara ne wannan mutanen. Ni irin wannan kazaman, in gane? Wani kazamai masu bin mata irin tafkan zaura wannan, kai ga wai kato yana rike mace jaka, don uwar shi me yake aikin me yake? Kayan kwayoyi ne kawai zai ke suwo mace. In ta zo ta sha, in ba a samu kwastoma ba, abin da yake faruwa kenan duka a society namu. Magana ake ta mene waye zai daina da mata, kana da mata ka dinga ganin matarka da kawalai kai shiru. Ai ba wacce ta yi zani ta mun wannan abun, wallahi ba daili ba, ko Sajida ce ba ta yi ta mun wannan abun ba daili ba. Ina gaya miki wannan magana saboda wani abu, akwai abin da ni ba na son takurawa mace, kin gane? Musamman ni ina son ni da mace mai teamwork a harkar aure. Ok, ta za mu mai grow up, ta za mu taking step, ta za mu a ce mun mallaki supermarket ta mata kanmu, ta za a yi mu join din daukaka da daukaka ta zama karfi da karfe, ta za a yi ke ki kara pushing dina ta wasu guri, wasu ma wanda ba sa suna su zo suna zo, ta za a kara pushing dinki, ta za mu
shekara ɗaya ta za mun zama haifi yaro ma ya zama masa wani irin investing za mu yi akan ɗanɗan mu ko guda ɗaya ko guda biyu. That's my dream, that's my plan. Haka naga baban mu ta yi, haka naga baban mu take. So ni ban gane irin wannan matan. Kin ga wannan abin, kin ga shaye-shaye, kin ga shaye-shaye, wallahi mata ku guji shaye-shaye. Kuma har abada ni wayan aure yar shaye-shaye wallahi ba ni bane. Banalin, takalin, santalin, roci, me wannan? Kuma a dinga boyewa. Hey, last ai abu mana kyau ai baya buya. Na gode Allah ni a duk rayuwar da nayi har 'yan giyan gasken ma na kai Yahudawa ma na zauna da su. Amma lokacin sallata zan yi sallata ko ba wai sallar munafurci ba. Yanzu akwai wanda wacce zaki tana ta sallah amma munafika. I need to be honest on everything I do. Ba ruwana da wai me mutum zai ce a kaina. Amma ba zai yiwu kake nuna mutane kai kana da gaskiya ko kai kana da amana ko kai kana da daɗin baki ka iya magana amma kuma ga baki ɗaya kai deep down in you kai ka san kai munafiki ne a wajen Allah da annabin Allah. Aure ba wasa bane ba. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai bukata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna bada maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes, type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshe a jamhuriyar Niger a garin Yame. Sannan muna da reshe a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura sakon maganinmu a duk inda kuke a fadin duniya insha Allah.